Sarki TV. Ku yi mana subscribe kada ku dana alamar kararrawa da zarar mun ɗora sabon shirin ya zo gare ku. Ɗan Sarki naku ne. Mai saurare barka da zuwa Ɗan Sarki TV. Shahararriyar jaruma wato Maryam Waziri wacce aka fi sani da Laila Labarina ta bayyana farin cikinta ga ɗaukacin al'umma maza da mata masoyanta wayanda suke mata fatan alkhairi kullum ko da yaushe. Tana roƙon Allah Ubangiji yanda zai faranta muku, ya Allah Ubangiji ya faranta muku, domin babu abin da za ta biya ku da shi sai illa addu'a fatan alkhairi. Maryam Waziri jaruma a cikin shirin Kannywood. Kuma jaruman ta ƙara cewa tana son wasan harbi tun tana karama, shi yasa ta dage zantse akan tana so ta koya. Allah Ubangiji kuma yana ba da sa'a kan dukkanin abin da ta sa a gabanta. Sannan jaruman ta ƙara godiya ga manya-manyan iyayen gidanta waɗanda suke mata fatan alkhairi a koyaushe kuma a ko'ina take. Sannan tana ƙara godiya ga iyayenta gabaki daya. Ɗan Sarki TV na ku ne al'umma. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday.